Yawwa. To shi ke ka aje. Yanzu kin san menene? Haka zaki kar a samu matsala. Kin gane ko? To mu za mu tafi. Zaki ji sauki kin ji? So da ƙara sauki. No mistakes, eh? Sorry. Fatima? Fatima lafiya? Wayyo Allah. Wayyo ciki. Wayyo. Wayyo. Fatima lafiya? Yana ka tuni a nan wurin? Umar. Na yi bari. Bari? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayyo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayyo. Wayyo Allah na. Gaskiya na lura kina son yaron nan. Ba dole an so shi ba, jini na ne. To ya isa ya isa. Fatima. Fatima. Lafiya kuwa? Kike ta juye-juye kina mutsu-mutsu haka? Wallahi mafarki ne. Mafarki ne na haihu. Na haifi ɗa namiji. Ina masa wasa. Kai kuma kana gefe na. Fatima. Na faɗa miki ki haƙuri don Allah ki cire wannan abin a ranki. Ta yaya kake tunanin zan iya kwantar da hankalina bayan shekarar mu 4 da aure? Tun lokacin da na yi bari har yanzu ko batun wata ban yi ba. Ya kake tunanin zan fita daga cikin damuwa? Fatima ki gode wa Allah. Ke fa kin taɓa yin barin nan. Kin ga kenan kin tabbatar da cewa zaki iya samun ciki kuma zaki iya haihuwa. Wasu matan ma ba su taɓa yin bari ba. Mu ci gaba da addu'a Allah zai ba mu tunda dai gashi kullum muna zuwa ganin likita ba wai zama muka yi ba. To menene kake tunanin zai hana mu haihuwa? Bayan na taɓa samun ciki, ni kawai ina gani. Fatima na fi ki damuwa fa akan maganar rashin haihuwan nan. Dauriya kawai na fi ki. Ko ba ki ganin abin da Hajiya take min ne? To ai wannan shine dalilin da yasa nake kuka. Saboda Hajiya ta tsane ni. Gani take yi kamar ni ce na hana ka samun ɗa. Ni na sani Fatima.
haihuwa na Allah ne kuma ba zan taɓa yi masa butulci ba. Ta haka mu ci gaba da addu'a. Ita ma Hajiyan wata nan za ta gane. Aurena yana lilo zulai saboda rashin haihuwa. Mijina kullum cikin damuwa yake. Uwar mijina ta sa ni a gaba kullum cikin tashin hankali. Gashi na kammala digiri ɗina amma har yanzu ciki bai samu ba. Babu haihuwa, babu aiki. Komai ya tsaya min cak. Fatima, masifar da nake ciki a yanzu tafi wadda kike ciki. Kina da mijinki, ga aurenki kina zamanki a ɗakinki, ga digirinki a hannunki Fatima. Muna jarabawanmu ta ƙarshe, aka kama ni da satan ansa aka kore ni Fatima. Sannan kuma kina kallon halin da nake ciki yanzu. Ga wannan Salima ta yi auren ita ma banda masifa da wulaƙanci a ɗakinta babu abin da take facing. Gidan da nake ciki yanzu an bani notice. Masifar da nake ciki yanzu tafi wadda kike ciki Fatima. Ni dai ki bani shawara, saboda na riga na gaya miki cewa aurena yana lilo. Kowane lokaci zan iya samun matsala. Shawara ɗaya zan iya baki. Sai dai mu bi ma mijinki ta ƙasa. Akwai wani malami da nake ga tunanin za mu je wurin shi. Mu je wurin shi, mu nemi taimako saboda a rufe bakin surukarki bakinta ya mutu akan maganganun da take yi. Kinga, na riga na gaya miki bana son komai duk abin da ya danganci malami. Bana so ki bani wata shawara ban da bangaren malamai. To magana ta gaskiya ni bani da wata shawara da zan iya baki da ta wuce wannan. Bani da ita. To shi ke da ni bari na wuce. Assalamu alaikum. Alaikum assalam. A'a. San da zuwa Hajiya ina kwana. Lafiya. Da shi lafiya. Lafiya lau. Ina Umar ɗin? Yana ɗaki yana nasi yana wurin kiran shi. Hajiya. Na'am. Lafiya kuwa? Lafiya. Ba zan zo gidan nan ba sai ba lafiya. Ta ba kuma da masu laulayin da za su yi ma rashin lafiyan in zo. Ba haka bane Hajiya. To kai so ne? Na ga baki taba zuwa gidan da sassafe bane. To yau ta ɗauro na zo. Ko in tashi in tafi. Hajiya, me za a dafa miki na karin? A'a, ba na buƙatar komai. A ƙoshe nake. Na kwana. Lafiya lau. Ya kuke? Alhamdulillah. To madalla. Umar, na lura idan dai har aka zira maka ido, to za ka dawoma a haka. Ba ka da zuciyar da za ka ga zuri'arka. To ni bari in gaya maka, na gaji da zaman ka haka. Ni ina so in ga zuri'arka kafin ƙasa ta rufe man ido. Hajiya don Allah ki haƙuri. Kuma ma a yanzu har in matarka nan da wata 5 ina tabbatar maka da bata samu ciki ba, to za ka sake aure. A'a, saboda ta mallake ka? Ko baka da abin auren ne? Umar ka tana kai mijin mace 4 ne. Kuma Allah ya hore maka abin auren nan. To ina hujjar da zaka dinga noke-noke? Kana da kuɗi, kana da ikon da zaka auri mace 4. Dan me zaka yi ta zama da mace 1? Juya kawai. Hajiya ba haka bane. To menene? Saboda na zo yanzu na ce maka ina so ka sake aure ko kuma ina so matarka kafin wata 5 ta sami ciki? Na gaji da cewa kullum lokaci ne.
to ina tabbatar maka da cewa idan har Allah ya kai mu nan da wata 5 Umar za ka sake aure. Kana da kuɗi, kana da komai, duk yadda kake so za ka aura. Allah ba mu alheri. Ki haƙuri Fatima. Ina da hanyar da insha Allah za mu maganin wannan abu. Za a samu mafita insha Allah.